Masu sauraron mu assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu barkanku da sake kasancewa da mu ta cikin wani sabon shirin na karkade kunnuwan ku sha labari shirin da ya saba bibiyar wasu al'amura da suka shafi al'umma kai tsaye a cikin shirin namu na wannan rana muna nan dauke da rahoton nan na a ina gizo yake yin sakar ne an shiga rudani a unguwar gidigidi dake nan birnin Kano bayan da aka zargi yan sandan anti daba da kutsa kai cikin unguwar tare da kama matasa kusan 20 da ake zargi da shaye-shayen miyagun kwayoyi sai dai abinda yafi konawa al'umar yankin rai a yayin su maman shine yadda aka zargi yan anti daba din da cin zarafin matan aure da suka kiyarda a tafi da ƴaƴan su ka shigo cikin gida har cikin soran gidan fara dukan su suka kama anya har sai da suka fasa mishi kai suka tafi da shi An shirya wani gagarumin taron komawa ga Allah madaukakin sarki domin neman daukin sa yayin da ƴan Najeriya suke ta kukan samun kansu a cikin wani hali na kuncin rayuwa musamman rashin tsaro ga kuma tsadar rayuwa komai aka taba farashin sa ya canja Allah ya datar da mu Allah ya datar da mu Allah ba mu nasara Allah ka azuta mu da shugabanni salihai na gari waɗanda za su duba mu a dukkanin abubuwan da suke damun mu Wani shugaban makarantar primary dake wata karamar hukuma dake can yamma da birnin Kano ya fede buri har bindin sa akan halin da makarantun primary suke ciki a Kano yana mai cewa sai an fadi gaskiya komai dacinta sannan gwamnati da masu ruwa da tsaki za su iya gyara harkokin koyo da koyarwa a makarantun na primary da ake ganin sun zama koma baya a bangaren samun ilimi kware ko babenci kawai share da biyaci a zauna wani su magin dimbiya suke zama kuma darasin yana shiga to darasi ga yaran da yana higa ma kai kace chop kadan kenan daga cikin abin da shirin na wannan rana ya kunsa sai a gyara zama domin jin cikakkun rahotannin da muke dauke da su da majin yadda shura da cinikin goro da wata unguwa tai a nan Kano daga nan ne kuma ta samu asalin sunanta musamman ma samar da sansanin masu sana'ar ta goro amma fa ba sansani ne ɗan gudun hijira ba ta cikin rahoton nan na sanin asali sunana tukur S tukur wanda zan jagoranci shirin a daidai wannan lokaci sai ku biyo mu to kam kai tsaye bari mu bude labulan shirin namu daga garin Kuru a karamar hukumar Minjibir inda al'umar yankin ne suka ƙara dawowa cikin fushi domin tunawa gwamnatin jihar Kano kusan karo na 8 kenan halin da suke ciki game da matsalar hanyar su ta shiga garin su suna masu cewa an fara zuwa lokacin da suka gaji da yin kuka akan hanyar tasu mai matsala sosai ni ne Ali Kuru inke a bakin dutse alamar hukumar Minjibir kun gaji da kira kina gidan ku mun gaji da kira ga hinan bamu da hanya kwata kwata sansan bamu da hanya an ce wani ma da su ba da taimako a wani kasa ma ba ma kasan nan ba san ba da taimako an ki mana hanya zagaye muke yi hedan mu goma ta kunya mu da muke nan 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 hedan mu koma ta kunya ko mu koma ta kanya hore mu to Kano sura sallam ya kanta muna fama da matsala ta hanya bamu da hanya tsakanin dami kifi zabainawa shagen jama'ar ladan kuru duguje kurma kunya nan ce hanyar mu kuma bamu da wadata ce hanya Allah ka wani mana hanya an ce za yi an ki an ce za yi an yi a yanzu ina kai ruwa bamu da hanya hidima mu kuma ta kunya batun yanzu ba filin ku na karkada kunnuwan ku sha labari yake kokarin ji daga bakin shugaban karamar hukumar ta Minjibir amma ya ki magantuwa akan wannan batun to amma usawa dai sun ce idan ka ji mutum yana kin amsa kira watakila ya aikata wani laifi ne daga garin Kuruwa karamar hukumar Minjibir sai kuma masarautar Gaya dake jihar Kano inda wani matashi daga garin na Gaya ya garzayo yana mai fatan cewa ina ma dai ina ma masarautar ta Gaya ta koma tamkar masarautar Bici a Bankaye musamman a zamanin sabon sarki na Gaya mai martaba Alhaji Aliyu Ibrahim Abdulkadir Gaya ta hanyar gyara musu titin shiga garin na Gayan matashin da yace sukan ji kunya matuka idan suka yi baki da suke zuwa masarautar ta Gaya musamman idan suka hau kan titin shiga cikin garin sunana Nura Muhammad zafi dan jarida Gaya kan yawan matsala da ake fuskanta
na rashin titina da yake shigowa na garin da kuma hanyoyi da dama wanda suke samu ala shekara da shekaru ba samu dama an gyara su ba wannan abu iya ci mutuwa kuriya an yi akan cewa yanzu ai wannan gyaran kusan sani gashi muna da shugabanni manya hanyoyi na ci gaba harkar masarauta amma ga nan kullun manya an suka yi garin ba sa jin dadi kamata ya ce irin kamar hanya ta buci da haga da aka ce a buci an samu ci gaba na masarauta yanzu titi ake zo ake musu wasu har ga an kammala amma mu ga nan karamar hukumar ga kullun je yau ba wani ci gaba da ake samu to da fatan dai waɗanda aka yi kiran domin su sun ji kuma sun amsa abinda ke a gidan kaura shike a gidan goje domin kuwa su ma al'umar garin bubbugaje zuwa beci a karamar hukumar kumbotsi ne suka yi tini ga shugaban karamar hukumar ta kumbotsu Alhaji Hassan Garban kauye Farawa mai farar aniya da yawa Allah ya cika alƙawarin da ya daukar wa al'umar yankin na ganin an gyara musu na'urar injin rarraba hasken wutar lantarki wato transformer wace wata uku kenan suka gabatar masa da korafi akan wannan matsala tasu kuma majalisar karamar hukumar ta kumbotso ta buƙaci da su kai korafin nasu a rubuce domin a duba koken nasu cikin makonni biyu tun wancan lokacin sai dai yau kusan wata uku kenan sun ce sun ji shiru sunana Abban Sultan alƙawarin transformer ne mana cewar zai samu wannan transformer a halin da muke ciki yanzu ma wallahi a cikin duhu muke ga sauro yana cizan mu ga malaria tana da mu saboda haka dan girman Allah mai girma ciya man da duk wani wanda yake da iko akan wannan al'amari kamar su mai girma Jamilu gwamna da Hajiya Goggo mu ƴaƴan ki ne dan Allah ki duba girman Allah Goggo ki duba kun je kun tunawa shi shugaban garin goma ai shi yace za mu bashi certificate na ji irin kokarin da kake yi can Farawa kenan na ga irin akwai asibitoci da kake yi da kwatoci kana nan kana raye unguwar to wannan abu ne mai kyau dan girman Allah mu ma ka zo ka raye mu sai dai da ki an ce karfe 1 baya taba yin amo sai gashi majalisar karamar hukumar ta kumbotso ta magantu kan wannan korafi na al'umar garin Nabeci da kuma bubbugaje Kamal Nasir Yahaya Sheka shine shugaban ma'aikata na shugaban karamar hukumar ta kumbotso ya rarrashi al'umar garin na bubbugaje da Beci kan su ƙara hakuri akan wannan batun ita haka maganar transformer da ke lokacin da muka shigo zuwa yanzu gurare da dama sun kawo korafin matsalar transformer wata suke gyara ne wata ce an sace man ciki wata ce abubuwa da yawa dai to kusan wanda na lokacin Allah ya wuni yasa suka zo lokacin da ake da dama an dan samu an yi musu wannan gyara rikin wasu an kawo kuɗi shi ne girma ciya ma a jinsu ya bada kuɗaɗe ma an ji an taimaka wa mutane to a yanzu kuma daga su lokacin da suka zo suka kawo wannan korafin zuwa yanzu magana da ke ga muka akalla yanzu akwai muna da wannan san irin wannan cases din masu wannan matsalolin akalla kusan mutum a gurare 20 kafin wayannan din to abu ne wanda yake buƙatar hakuri saboda yanayi na tattalin arziki da ake ciki kana nufin yanzu kawai kada su sake yin korafi kawai su jira ku kenan eh sun dai sun yi hakuri kamar yadda na ga muka tunda kafin su tasu su kawo karamar hukuma wannan complaint din already akwai wanda sun riga su to wannan kenan Yanzu kuma bari mu dan yi waiwaye wanda Hausawa kan ce shine adan tafiya. Hukumomin wata makaranta ta kimiyyar lafiya da ke Kazaura a jihar Jigawa sun magantu kan zargin da wasu daga cikin ɗaliban makarantar suka yi na cewa an kafe sunayen waɗanda za su rubuta jarabawa amma duk leƙe-leƙen da suka yi sun hango babu sunayensu saboda ana zargin cewa ba su biya kuɗin makaranta ba alhalin kuma a cewar su ɗaliban sun biya. An kafe sunayen wanda za su yi jarabawa. Babu sunan mu kwata-kwata a ciki sai dai bayan kai korafi kungiyar kare haƙƙin bil'adama ta ƙasa ƙarƙashin jagorancin Muhammad Bello gadan ƙaya sai hukumomin makarantar lafiya ta Kazauran suka magantu za a tabbatar haƙƙoƙinsu da suke ganin ba a yi musu shi daidai ba an ba wa kowa haƙƙinsa kamar yadda ya kamata Muhammad Bello gadan ƙaya ya ce sun shiga tsakani kuma tuni suka aike da takardar gayyata zuwa ga hukumomin makarantar na Kazaure to amma idan sulhu ya gagara ba su da wani zaɓi illa su kai makarantar ƙara zuwa kotu sannan ya ce suna sa ran hakan zai zamo izina ga sauran makarantu kamar yadda Abubakar Dahir ya kasai ya rawaito mana in abu ya gagara ba mu da zabi illa mu tura abin gaba wato shine gaban hukumar shari'a kotu shine kawai ina gani maraba to bari kai tsaye mu ja akalan shirin namu zuwa wasu daga cikin makarantun primary a jihar Kano mu ga halin da suke ciki shekara da shekaru al'umma da dama dai sun jima suna sanya ayar tambaya game da yadda ake ganin ilimin makarantun primary da na secondary a nan jihar Kano suna ƙara taɓarɓarewa duk kuwa da cewa shirin nan da aka bullo da shi na ba da ilimi kyauta kuma dolan dole yana ci gaba da tafiya yadda ya kamata to sai dai ko a ina giza ke sakar sannan me yasa ake ganin koma baya a harkokin koyo da koyarwa a makarantu na gwamnati musamman ma na primary a nan jihar Kano
Ana haka ne kawai sai aka jiyo wani shugaban makarantar firamare da ke wata karamar hukuma a yamma da birnin Kano ya fede biri har bindinsa kan halin da makarantun firamare suke ciki a Kano, yana mai cewa sai an fadi gaskiya komai dacinta sannan gwamnatin jihar Kano da masu ruwa da tsaki za su iya gyara harkokin koyo da koyarwa a makarantun na firamare a Kano. Shugaban makarantar ta firamare da filin Kunnuwa Karkade Kunnuwan ku sha labari ya boye sunansa da kuma makarantar da yake jagoranta dan kada cibi ya zamo kari. Ya ce halin da ake ciki a yanzu babu kujeru na zama a ajujuwan makarantar da yake jagoranta, sannan kuma a gargashin bishiya ake daukar darasi. Ban matsalar mu dake damun mu akwai rahin karancin abin zama da kuma ajujuwan masu yi kadan, saboda yaran sun kai 2000 da wani abu kuma ajujuwan kwatara ne. Saboda muna fata gwamnati da masu hali su taimaka mana domin a ƙara samu mana da gurin nan domin yaran nan su samu koyo da koyarwa a cikin nutsuwa. Haka kuke zaune da su a gargashin a zaune haka babanci? Kware ko babanci, kawai share da biyaci a zauna, wayansu ma gindin biya suke zama. Kuma darasin yana shiga? To darasi ga yaran da yana shiga amma kai kace. Misali wasu bancinan an ce an kasu karyewa suka yi ko kuma gaskiya ne? Gaskiya ne, akwai bancina a baya NGO suka yi da kuma wani wanda GPE ne suka yi, to amma dai sun karye saboda tsabar dadewar da suka yi kuma abubuwan da gwamnati bata kawo. To har yanzu dai muna jiran gwamnati ta kawo nata, mu gani ita ma don muna da hasahin Allah da gwamnati za ta iya kawo. Me kawo ake koyar da yara a gargashin bishiya? Rahin ajujuwan ne sun yi kadan, ga yaran kuma sun yawa, sun wa makaranta yawa. Gaskiyar lamari babu guraren da za a koyar da su wanda yake akwai isasshen ajujuwa da su koya, dole ma makarantar hede raba ta aka yi ta koma safiya da yamma. To fata da dinna fata da gwamnati da kuma su kungiyoyi wayannan su taimaka su duba wannan da kuma yawan dalibanta su taimaka mata domin a samu mata da karin blog da kuma abun zama. Korafin nasa na zuwa ne bayan da wata kungiya mai rajin tabbatar da tsamo yan makarantar firamare akalla miliyan 1 daga halin da suke ciki na rashin samun kyakkyawan ilimi a nan jihar Kano suka kai ziyarar baza ta makarantar domin ganin halin da take ciki da kuma baiwa ɗaliban makarantar kyautar kayan rubutu. Sai dai abin takeici a cewar wasu daga cikin iyaye da kuma jagororin kungiyar shine yadda suka ga halin da ilimi a makarantun firamare ya zama koma baya, amma kuma sun ce fatan su a yanzu bai wuce buƙatar harkokin koyo da koyarwa a makarantun firamare ya dawo tamkar lokacin da suke zuwa makarantun na firamare kenan sama da shekaru 50 da suka wuce. ai abun ma ba a ce komai, ba ku ba za ku kwatanta ba. Ai abubuwa sun tabarbare wallahi sosai sosai. Mu lokacin mu ai kusan za a ce ma wato ba za ma ka iya kwatanta shi dai da abin da yake faruwa yau ba. Komai ana mana, komai da sauki a lokacin. To gaskiya yanzu kuma an yi yawa. A lokacin mu ba mu da matsala, don ana ba mu takardu, ana ba mu pencil, ana ba mu in a secondary school ne ma ana ba mu dormitory, that is ɗakin kwana da gadaje, ana ba mu uniform, ana ba mu sabulun wanka har da na wanki. To amma a wannan zamanin sai ya zama kamar zance ne, wanda bai sani ba zai ce kai ba taɓa yin abu haka a Najeriya ba. Jama'a kowa ya tashi tsaye ya yi abin da zai iya domin ya taimaka wa ko yaro ɗaya ya taimaka mishi, za kasan nan za ta samu albarkansu. To gyara kayanka ba zai zama sauke mu raba ba, in ji Hausawa. Yanzu kuma ga Fatima Haruna ɗan gabarin dauke da wasu daga cikin sakonnin da aka turo ta cikin shirin naku na Karkade Kunnuwan ku sha labari. To sakon farko cewa yake saurayi mai yaudarar ƴan mata, kana kwace musu wayan salula, Allah ya shirye ka. Sako daga Adam Hussein Saunaka Waje. Haba dan samari daga zuwa zance sai ka gudu da wayan salula, Allah ya shirye ka. Sako daga Huzaifa Abubakar Sharada. Mata da ke son aihuwa saboda maganar uwar mijinta, ai aihuwa ta Allah ce. Sako daga Nazir Falke General Enterprises. Dalibin primary da ya rasa a makaranta, Allah ya ji kansa. Sako daga Ramatu Shaibu Ikara. Zaura, Allah ya saka da alkhairi. Sako daga Kabiru Yalo Minjibir. Saurayi mai guduwa da wayoyin ƴan mata, an ji kunya. Sako daga Khadija Abubakar. Su kuwa sakonnin Ummi Maman Iman Yalwa da kuma sakon Sunusi mai lemo bun kure, dukkanin su fatan alkhairi suka yi a gare mu, tare da fatan Allah ya bar zumunci. Amin summa amin. Da wannan ne za mu je ga rahoton nan na sanin asali. Shin ko mai sauraro ya san cewa shura da cinikin goro da wata unguwa ta yi a nan Kano, daga nan ne ta samu asalin sunanta?
musamman ma samar da sansanin masu sana'ar tagoro, amma fa ba sansani ne ƴan gudun hijira ba, tunda a lokacin akwai tsaro sosai a nan jihar Kano da ma arewacin Najeriya har da Najeriya baki daya. Bullar shugabanni ayari ayari a anguwar ta masu sana'ar tagoro da aka gani sansani sansani yasa aka samar da madugu da zai ci gaba da jagorantar ayarin, amma daga bisani fadada shugabancin ayarin yasa aka samar da madigai saboda muhimmancin sana'ar tagoro. Daga nan ne kuma aka ci gaba da kiran wajen unguwar madigai dake karamar kumar dala, amma da tafiya tai tafiya sai al'umar yankin musamman Hausawa suka canja sunan unguwar zuwa madigawa maimakon unguwar madigai dake karamar kumar ta dala. Amma ko ma dai menene, ga karin bayani daga bakin mai unguwar ta madigawa wato malam Aminu Barau Tijjani a ganawarsa da wakilin sanin asali Salisu Usaini Usman. Shi sunan madigawa ya samu asali ne bisa fataki da suke harkar safara haka na kasuwanci, saboda haka to nan unguwar kusan shugabannin wannan fataken abinda ake kira madugu. Madugu shine kamar shugaban tawaga na jagora haka na wannan ƴan kasuwa da suke kai kawo haka, saboda haka to wannan sunan shine ya taru ya zama a jimnace ya zama madigai, ma'ana madugu ba daya ba guda daya, saboda madigai to wannan unguwa ta fi shora da wayannan su wannan jagororin fataken anan aka samu madigawa. Na lokacin akwai kayan da suke kawa wannan yanki ne ko yaya abin yake? Eh, sana'o'in nasu dai bai wuce harkar goro haka da harkoki haka kemi haka da kuma haka su curu da sauransu da haka. To Hausawa dai sun ce bata a gari ma ashe ƙara sanin gari ne. Kai tsaye kuma bari mu ja akalan shirin namu zuwa unguwar gyaɗi-gyaɗi da ke Kotorot a nan jihar Kano. An dai zargi 'yan sandan anti Daba ne da kutsa kai cikin unguwar ta gyaɗi-gyaɗi tare da kama matasa kusan 20 da ake zargi da shaye-shayen miyagun ƙwayoyi, abinda ya janyo cece-kuce da kuma kace-nace tsakanin 'yan sanda da matan aure ko kuma magidanta, musamman ma iyayen matasan da ake zargin an kama domin yin gaba da su don fadada bincike. To amma abinda ya fi batawa al'umar yankin rai yayin kai su maman na 'yan sandan anti Daba shine yadda aka zargi 'yan sandan da cin zarafin matan aure, musamman ma iyayen matasan da suka nuna turjiya lokacin da aka yi kokarin tafiya da 'ya'yan nasu. Muna zazzaune sai muka ji ƙara da aka kama shi, uwar shi ta fito tana ɗana ne, kun ganshi a gaban sana'a sai yake ku kyale shi ku kyale shi, kawai suka daka mata tsawa suka kwada mai goro a gaban uwar suka tafi da shi, tana ihu tana binsa tana ihu tana binsa, wallahi Allah haka sai haka ta suka kama shi suna dukan shi a gaban uwar. Uwar tana kuka tana rike dan sandan yana dukanta, ita kuma kanwar ta biyo su da gudu tana iyu tana kuka tana kasa tafi da danwa, kawai suka kama kanwa suka kwakwada mata mali suka mata dundu suka kusa kwada mata gora. Kai wannan masifa ya situri yau mun ga tashin hankali. Wata ita ma kawai tana zaune sai wannan saurayinta ya zo zance wanda zai aure ta, kafin ta yaka ta yaka ya fito ya ji wannan ihun zai tafi gida, ya fito ya tada mashin din sa kenan, kawai suka kama shi suka tafi, tana ihu tana kunga waje na yazo gida yana kuka haka suka tafi da shi yau dinnan. Ina zaune muka ji hayani ya kata kata mun leka, na shiga ina lekawa kafin mu shigo ashe wai su kuma mun fita mu je mu duba menene suka shigo cikin gida har cikin sauran gidan suka kama hanya, kawai suna ganin shi suka fara dukansa suna dukansa suka dauke shi suka kama hanya har sai da suka fasa mishi kai suka tafi da shi. Wata daga cikin mahaifiyar matashin da aka hada a cikin waɗanda aka kama ta saba layar cewa danta ko kusa ko nesa baya shaye-shayen miyagun ƙwayoyi, sannan kuma ba ɗan Daba bane, amma a haka aka tafi da shi. Wannan tashin hankali da me yake kama yau mun tashi da tashin hankali a gyaɗe-gyaɗe. Dan Allah dan annabi hukuma ta duba wannan al'amari, dan Allah wanda yayi laifi a dinga kama shi, wanda bai laifi ba dan Allah a dinga kula. A dinga gaya musu wanda suka yi laifi su dinga kula, amma wanda bai laifi ba a dinga kama shi bai san komai ba, ai da haƙi ta haƙi fa, saboda Allah da annabi hukuma dan Allah ta taimaka. An dai jima ana zargin 'yan anti Daba a nan jihar Kano da nuna rashin ƙwarewa wajen aikin su, sai dai rundunar 'yan sandan Kano ta sha musanta hakan. To amma ko akan wannan zargi na kai su maman na bazata zuwa unguwar gyaɗi-gyaɗi, har ma kuma aka zargi 'yan sandan na anti Daba da cin zarafin matan aure, rundunar 'yan sandan ta Kano tana da abin faɗa. Abubakar Dayari ya kasa ya tuntuɓi rundunar 'yan sandan ta jihar Kano, kuma ya shaida mana cewa a yayin da ya tuntuɓi rundunar 'yan sandan ta Kano ya samu labarin cewa rundunar ta kaddamar da fara yaƙi da matasa masu shaye-shaye da kuma waɗanda suke sanya kansu a cikin harkokin Daba ne,
kuma watakila kai su maman da ƴan sandan na Antadaba suka yi zuwa unguwar ta gede-gede na da alaka da shirin fara tauna tsakuwa domin a firgita aya. To wannan kenan. Yanzu lokaci ne da zamu leka wasu daga cikin unguwanni a nan birnin Kano inda aka shirya taron addu'o'in komawa ga Allah subhanahu wata'ala domin samun mafita kan halin kuncin rayuwa da ake ciki a yanzu. Allah ya datar da mu. Allah ya datar da mu. Allah ba mu nasara. Bukatun da ake nema na Najeriya ta zauna lafiya, Allah ya mana magani ɗan kidnapping da duka wasu masifu, Allah ya dada kare ƙasar mu, ya kare mu. Allah ka azurta mu da shugabanni salihai na gari. Waɗanda za su duba mu a dukkanin abubuwan da suke damun mu. Malama ta sallah Nabulisi Bako ita ce ta jagoranci taron addu'o'in kuma ta shaidawa Salisu Usaini Usman cewa babu wata mafita a yanzu da ya wuce cewa a koma ga Allah subhanahu wata'ala a ci gaba da shirya addu'o'i da kuma sallolin nafila domin Ubangiji ya kawo wa Najeriya dauki na kuncin rayuwa da ake ciki. Sannan ta roki al'umar kasar nan da kada su yanke tsammani daga rahamar Allah. Nema Allah ya gyara kasar ba ta kwanci hankali da haka da irin waɗannan abubuwa muka tattara muka yi addu'a da kuma neman Allah madaukakin sarki dauke wannan tsarani da ake ciki da talauci da kuma su sanarwa da waɗanda suka taru a gurin su yama talaka su daina kai korafin su ga wani hukunci da dora wannan musiba da Allah ya dora musu su dora ga kansu idan suka dora kan sai Allah ya yi musu domin Allah ya ce la in shakartum la azidannakum. A watan Yunin da ya gabata ne wasu dalibai daga jami'ar Bayero da suke karatun digiri na biyu suka kalli gabas suka sanya goshin su a ƙasa suka gode wa Ubangiji akan iyakar Najeriya da Niger da ke Kwangolan a jihar Katsina bayan dawowa daga Niger din da suka shafe mako daya a can inda suka nemi Najeriya kanta yiwa Allah ta yafe musu a bisa kuskuren da suka aikata a baya da kuma laifin da suka yi wa Najeriya din na kokawa kan halin kuncin rayuwa da suke fuskanta a Najeriya. Sai dai sun ce da suka je Niger sai suka gano cewa ashe su kukan dadi ma suke yi ba sani ba. Amma kuma abin jin daɗi da ƙasar ta Nijar shine yadda ake bin doka da oda ga kuma ƙaunar baƙi. Kai, ai no place like home. Bawo ne gari da ya fi gida. Gaskiya babu. Ba da ta gafe da ta yafi mana zagin da muka musu. Dama baka sanin baka gode wa Allah da abin da ya baka. Sai ka je ka gano wani. To yanzu da muka je muka gano wani yanzu mun gode wa Allah, Najeriya mun gode miki. Allah ya saka da alheri. Sunana Salisu Ibrahim Iragoldin Birnin Kudu. Ka je ganin Najeriya ta yafi ba. A kware kuwa. Ka yafi ma kamar ya. Yafi Najeriya saboda yanda nake kallon Najeriya da yanda nake kallon shugabanni cira zalunci kasar mu akwai wahala. Sai na je can naga a ce mu aljanna muke. Aljanna ma. Kwa kware kuwa. Kwa kuma na cikin jin daɗi. Mu ya sauke rai ne abinda kuke samu a Najeriya. To rashin godiya ce irin ta dan adam da. Na sha wahala abinci na sai abinci da tsada. Kuma na ran da darajar kudina da nake ganin kaman bai da daraja a ƙasa ta kuma na ga darajar sa da naje can. To sai dai abin tambayar anan shine ko kawo yanzu Najeriya din ta yi wa ɗaliban na jami'ar Bayero gafara kuma ta yafe musu ɗaliban jami'ar ta Bayero da har yanzu kusan watanni hudu kenan da dawowarsu daga jamhuriyar Niger amma kuma ba a sake jin duriyar su sun koka da matsin rayuwa da suke fama da shi a cikin kasar ta Najeriya ba idan har suka tuna da yadda suka samu kansu a kasar ta Niger. To Allah ya kyauta. Yanzu sai masu neman taimako. Abin da yake damuna na yi hadari ne amma aiki a kafar to kuma yanzu karfen yana damuna da ce wallahi alamin ne aka yi mun aiki suna da bukatar naira 60,000 za a cire mun karfen ne da yake cikin kafar. To ina da bukatar ya iya zara dan Allah dan Annabi daure ya taimaka mun dan tsarkin mulkin Allah ya daure ya tallafa mu ne. Za a yi mana aiki amma taimaka mini kudin aiki naira 330,000 a tallafe ni a agaje ni a huce mun gaba Allah ya huce gaban mu da fatan Allah ya saka da gidan aljanna ga dukkanin masu taimakawa. Amin summa amin. Wanda kuma da shi ya kamata mu ja labulan shirin. Amma dadin wanda ya daukar mana sautin akan na'ura Mustafa bin Adam sai abokin aiki Abubakar Ariya Kasai Rabiu Sadauki Kura wanda har kullum shine jagoran shirin. Ni tukur S tukur da na shirya na gabatar nake cewa bi salam.